yaushe a gari haka yanzu na zaka zuwa na kenan kai gaskiya an sha hanya wallahi an sha hanya gashi kuma gaba ɗaya family house din nan ba sa nan kuma ina so zan dan fita ne nan dan samu dan ya dan karya to mu je sai mu samu hema abin nan a wajen nan bin ka zan yi koya ne ko shiga cikin in zauna a mu je kawai mu je tare to ba ka bani ruwan sanyi to ai duk zamu je can kwaso jita gwata ta jiki can duk zamu je zamu abin nan kai ma da ni an sha hanya when the time come I know I miss so I will never let anyone hot to damn me do baby let me go with you anyway everywhere da Allah a kawo mana duyi da kwaf sai kawo mai one plate na abinci. To order, I know that means so much for you, but I forget to give me another. Come alive, alive because of you. Come alive, alive because of you. Karki so ki bar ni, kada ki bar ni. Wai malam Jamilu sai faman girgiza ta kake ne. Abu kamar ruwan dinya. Malam Jamilu kenan wannan ai ba ruwan dinya bane kok kenan. To ka bude a'a malam Jamilu kai dai ya kake irin wannan abin. Kana rubuta nan. Nan din da ya kamar ka amma baka fa an kai kushin ta Malam Jamilu ka sha mana. Na ga ka tsaya kana kallon ta ne. A'a to fushi ta kai. Wallahi sai na nuna mata na wasa ne. Jira ne ta gama fushin ta in shanye ta. Malam Jamilu kai ma dai banda abunka. Yo wannan ba fa fushi take ba. Ainihin ina ce ruwan dinya na ka zuba min. Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu.